yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan fara miƙa godiya ga manya-manyan mutane da suka zo suka halarci wannan taro mai fa'ida mai girma wanda yake na ci gaban wannan jiha ne gaba ɗaya. A cikin wannan tahiyya ina so in ba da gaisuwa na ga mai girma right honorable his excellency the governor of Sokoto state Alhaji Aminu Waziri Tambuwal. Sannan kuma babban jigon wannan tahiyya shine babban mai tahiyar da ilimin bai daya na Sufiya Alhaji Altinu Kajiji da sauran mukarraban wayanda sun ka taimaka sun ka tabbatar da wannan shiri ya wanzu. Hutaka aikin BESDA aiki ne na ci gaban wannan jiha. Abinda aka so shine a ga wannan jiha ya ci gaba. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina so in sanar da wannan taro cewa duk cikin jihohi 17 da aka zayyana wannan taro, wannan jiha ɗaya ta zo da wannan aiki na muhimmi wadda ta sa a rinka ba yara maimakon ilimi ɗaya a ba su gudunmawa wanda zai sa su tahiyar da rayuwarsu ta inganta. Idan mutum ya samu ingantaccen rayuwa, lalle ana son rayan a samu rayuwa al'umma ita ma ta inganta. Da haka ina so in miƙa godiya daga wa'annan mutane na SUBEB da na Ministry of Education da na same wayanda sun ka haɗa kai sun kai wannan shawara kuma aka zartar da wannan hukuncin kuma aka tabbatar da lalle wannan aiki yayi. Allah ubangiji Allah ya saka wa kowa da alheri. Sannan kuma ina so in yi kira ga wayanda an ka karantar an ka koyar wa wayannan aiki daban-daban. Allah ya sa wannan aikin su gabatar da shi su ɗabbaka shi ya zama da ni sanadiyar da za su samu arziki su wadatar da kansu kuma Allah ya wadatar da su taimaka wa jihar Sokoto. Allah ubangiji Allah ya sa wani wannan shirin ya tabbata a gare mu ya zama to wayannan da an ka yaye sun zama zakaran gwaji ga kowane yaro ko yarinya wayanda ba su samu ba su zo su ma a karantar da su a koyar da su kuma su ilmantu ko su koya. Allah ubangiji Allah ya taimaka. Allah ubangiji ya saka wa kowa wayanda suka zo don su ganin wa idanu su cewa lalle BESDA ta yi aiki, lalle gwamnan Sokoto ya yi aiki, lalle hukumar SUBEB ta yi aiki, lalle kuma Sokoto ta ci gaba. Allah ubangiji Allah ya ƙara sa gaba za mu ci gaba cikin jihohi 17 da aka ce za a yi wannan aiki ya zama mu ne na farko idan an ka zo zuwa ba da kyautar gwadewa. Allah sa albarka ga wannan aiki. Na gode, na gode, na gode.